Assalamu alaikum. Alhaji. Inyamura? Alhaji Inyamura kuma. Alhaji tunanin me kake yi? Na san tunanin zaben nan ne kake. Ai shi ne kai. Saboda abin shi ne kai ta tunani. Na san ta tunani ta ba. Mutum da na baro ƙauyen. To ka koma ƙauyen mana ka raba mu talakawan nan. Na ai ƙauyen bai shigowa ga mu da wallahi mutanen ƙauyen ne tun da na ci zaɓi na ci har kuma haka. Yanzu haka sai ni ma mahaifi na faɗa yake. Muna bai gane bai tun da na ci zaɓi na bai gane ko ta da bai sai na samu. Gaskiya ne. Ane. Assalamu alaikum. Jiye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu matsala. Subhanallahi. Jiya ko? Ya zan yi da rayuwa. Hajiya na haɗa zaɓi. Inna lillahi wa inna rayuwa ka bi ta sannu rayuwa ranar rama ya kana ganin irin abubuwan da ya kamata ne su kai ba so ne kwan ya tashi shikenan abin ne ma ya samu yawa shikenan yawa idan su wallahi kenan ta kwada gidan su. yanzu abun nema ya samu gadin gaiwa a mai kanka wallahi shikenan wallahi ka faɗa in dai mu ne da yanzu sai mu gaza maka lafiya wa ɗauke mun robot kai wa ɗauke mun robot na nani wallahi idan mu ne kawai da ta sai mu gidan rawa cikin gidan wanda kun san shi ko to akwai rawa a cikin robot kasan mu kai gani ga yana gani Allah ba mu makara shi dan alaji amma da kawai wallahi wato kai da barawa da mun gidan an saka dan kai da ba halin shi ne ya da barawa ko da yana yi da mun gane wa ba bari Allah ya dawo na wani ya da na gane wa da ba wallahi ko da ka yau ba ina da kai dauke ashe da mun gane barawa ana cewa kai da barawa kenan Allah ya ka gane ban dubu ne ta ka ci da Allah ai Ummi ga hannu ne gashi nan ya an kama shi dumu da ba ya dauka kice ba shi bane. Wallahi bar alaje dawo sai ka bar gidan nan. Ba shi ya dauka ba ga wanda suka daukan maka na dora mishi a baya. Wallahi hajiya mu ba maka mun hajiya ba mu maka mun hajiya. Wallahi ba ya sata bai taba mana sata ba ba shi ya dauka ba ina kallon kane kuka dauka kuka dora mishi a baya. Hajiya me ka da shi ya tsoce shi hajiya.
Allah ya ci da kai. Allah ya ci da kai kawai. Wallahi kada shi marhe ba ni ne ɗauko ta. Alhaji to alhamdulillah mun duba ka hawan jinin ka ya sauka. Amma yanzu za mu maka awon suga sai magani. Mai girma likita yace a taimaka da Allah har da awon gishiri a wuri. Kada awon suga amma. Me awon gishiri? Ta cika ba nuri. Ajiya, wai na sha magani. Na sha Yau. Alhaji ya jiki. Alhaji ya jiki. Alhaji a kalan jikin da su. Allah bi da lafiya. Alhaji kuma wanga ba Alhaji kuma da Alhaji ai mun kwanci Alhaji. Wallahi Alhaji mun kwanci Alhaji. Ya Alhaji. Alhaji ai mun kwanci Alhaji. Ba mu taɓa cikin siyasa. Alhaji kada Alhaji mun ba da Alhaji. Kada Allah mun so. To ai muna ciki. Ai mun ciki ciki. Alhaji ba ba ai komai ka ga mun mutu. Alhaji Allah mai da. Alhaji Allah mai da. Alhaji Allah ya sa Alhaji. Kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Alhaji, lahiya. Lahiya. Gaba ɗaya Alhaji, kamfanoninmu na Dubai, EFCC ta yanshe su. Inna lillahi wa inna Alhaji an kwance ki Alhaji. Alhaji an kwance ki. Gaba ɗaya an shi su Alhaji ƙananan kamfanona kawai su Ni na sani. EFCC ba ta bari. Kuɗi na duk na talakawa ta ba da kwangila naki. EFCC sun yi haƙƙin ɗan akawun ɗinka. Inna lillahi. Muna cikin. Shi ke na an yi fayau. Wallahi an yi fayau. Kuma ka ce ka yanzu muna ciki. Kai da Allah saurara mu da Alhaji, zan je karamin kamfani. Duk takardunmu masu muhimmanci da sauran kaddarorinka zan sa a kwashe su. ainiya. Kai. Kowa ya dauje ka ta yi kawai. Allah kamar shi da ai shi na ai ta kare wallahi muna ciki. Muna ciki. Allah ko kwana uku a tsara mana sai kowa ya kwashi. Alhaji ni ka haja ni ka rawa abinci ka sa baki. Ajaki magana. Ajaki magana ne. Alhaji, na zo ne ya shaida maka cewa ƙananan kamfanonin nan naka ina ganin ɗan Alhaji da shi da abokin sun sai da su. Kai wani da zalumi ne kai. Na yadda da kai na baka amana. Za ka zo ka gaya min magana banza. Kai da na ban man gidana. Ta Alhaji. Dala ka fita. Daga ta Alhaji shekara ta 12 ina aiki da kai. Wani abu naka bai taɓa salwanta ba. Bai taɓa bacewa ba komai ina shi kan ka'ida amma yanzu ni za ka kura daga cikin gidanka. Get out of my house. Dan Alhaji, dan gatan Alhaji.
Yau kuma da mashin ka zo? Wallahi ko ya gida ya su malam su mama. Dan mai dogon hanci na? Ke ko mai guntun hanci ko? Kin ga wannan rahar saki? Ita take sa ina balla in ƙara sai. Ko? To na gode da kulawar da kike bani. Allah da ya nuna mana ranar da za a aure. San da zuwa baba. Khalid yanzu ake tafe? Wallahi. Yawwa. Dama gaskiya da ba na ji an ce ka rabu da Alhaji ba Khalid. Da ba zan baka wani. Amma dai na ji an ce kun rabu da Alhaji ba ku tare na baka ummi yanzu ummi ta zama taka sai ka shirya a ce duk hidima abin da ya kamata sai ka yi. To nagode. Nagode Allah ya saka da alkai. Nagode. To kin dai ji malam ya bani dama in turo domin a yi mana aure. Saboda haka zan je akwai ayyuka da yawa zan yi. Ga motoci ga dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji ga dan alaji rayuwa ka bi ta sannu rayuwa ka bi ta sannu dan alaji dan alaji dan alaji rayuwa ka bi ta sannu duniya ka bi ta sannu dan alaji Wani yanzu ya zai gashi mun samu matsala da naci gashi na kwashe komi na kai su cikin kamfanin nan amma san inda kamfanin nan yake kuma gashi yanzu banda komi ba abin da ya nufi da ci mota ba ko dai zan sai da mota nan ne mota dan alaji dan gatan alaji dan alaji dan alaji dan alaji kira na dan alaji dan gatan alaji Assalamu alaikum ni Alhaji Khalid Alhaji Khalid dan alaji sauri kamfanin da dan ke sa alaji ke London suna gatan alaji wajen da sashi akwai kudi kai ni ne Alhaji Khalid ban ji karin bayanin ka ga motoci yaushe kenan dan alaji to masha yes dan alaji kai dan alaji gaskiya dan alaji ga dan alaji dan alaji ga dan alaji dan alaji ga dan alaji akwai kudi Takawa ki lafiya. Mama ta ɗan alaji, mama ta ɗan alaji. A masara sai dai su mutu. Ikon Allah. Ɗan hasara sai dai su mutu. Direba ka ja kwana direba ja. Ka direba. Allah ya kiyaye. Ba hasara sai dai su ya ba wanci wai ba Allah ni ba ne su ni kaina kan kaki ina sai kashe wani shi ne wai na kuma da
Ya wani hada account nan. Ya ku jiya. Oh. Ni fa kan da Allah wani mutum. Kai ba ka san wani Ai ba. To saboda tun muna kawai ni aboki na kuma ta sanadiyar to gina ta. To dan ta gaskiya. To ya shiga abun da muka min kai ko ba ka sani cewa mu wai in ne tsagaro ne gare mu. Ibro da kan. Shi duk kuma in shi ke da kai na saboda kawai wai haja ta hezo ne da mu ba. Haja ta haso ne da mu. To ni wane ne bai san gina gaba ni ne nan ni ne karawa. Nan na ji labarin kun mai shiri kuma ga mai yawan na da alhaji. Ko kun ga ce shi yasa cewa ba. Ashe hajiya tana da kai. Ai mun kashi kai ba ka sani ba. Kai mu ka sani mu an da inganci a gida shi dole a yi da shi. Mu ka gyara wuri. Duk wanda ka ce ko shi da abin da ya kai. Da abin da ya kai. Allah ya sauke. Babu canza rayuwa. Babu. Babu da shi ma ya shiga cikin shi. Kai to da kai Allah ya kale. Allah ya kiyaye. Tanimun Dori wa kace cin tani kai mana ai Tanimu a sunanka yau rana ta kai dori kai za ka buɗe baki ka ce mata Tanimun ka manta na alhajin da kake ce mata na sha tare maka daga ai ta karan muku ba ku da komai yau sai rayuwa can da ne kake dan alhaji yanzu Tanimu a sunanka ya koya ba gaskiya ka gane lalle duniya ce da lord ba ku sagode a to daga wannan gaskiya Tanimu an kai kamala ko Tanimu a sunanka dan alhaji lokacin da kuna da kuɗi yanzu ko ba labari Tanimu sai an nema yanzu kaddarori ma an fara sayawa mun sani kaddari dan alaji ga dan alaji dan alaji ga dan alaji akwai kuɗi ga dan alaji ga motoci duniya ce ko yanzu ya fita ga Usman mai ga man gaskiya yana ga man gaskiya sa abun da na kai ina kwaciya ta ina jawo ɗan iska ga jikina yanzu ga shi na tumbuje ni dan alaji ga dan alaji rayuwa ka bi ta sannu wato alhajin Allah magana ce ni zo da ita wadda na ji kuma na gani wato tallace aka kawo a kamfanin alhaji ya zo ya kawo tallar gidajen shi da kuma motocin shi duk kuma ganin haka na ce gaskiya yanda muke tare da kai bai kamata a yi wannan abu ba tare da naso gaskiya ne wato na ji daɗin wannan abu da ka nuna min gaskiya kuma kaga dan ina tare da kai kana tare da ni muna tare ta amana yasa kaga an tallata irin waɗannan abubuwa yasa ka neme ni kwarai da gaske to na ji kuma na aminta zan sai amma abin da nake so da kai ka san irin yadda muka yi da alaji ka san irin rabuwar da muka yi da alaji sosai kuwa zan baka kuɗi ko nawa ake bukata a je a yi cinikin wurin nan ba tare da ya sani na sayi shi ba ai wannan kakkada mu dalilin ma da yasa nace ya kamata in zo in same ka kenan mai magana ai wannan kamar daga ni sai kai muka wannan insha Allah babu wanda sai ci yanzu kai alaji har motocin nashi duk kana so kowanne komai da komai ba motoci ba in ma akwai wani abu wanda a gefe ko menene ina sai kaka samu dawowa insha Allah ba mu duk yadda aka yi kawai abin da za a yi ka kawo file in sa hannu zan tura kuɗi insha Allah to ba damuwa zan same ka office insha Allah da su ba da na gode dan alaji dan alaji kai lokacin da ne farauta ka da ka kade mun kanina ko da na rika kana na raga da kai da na sassara ka wallahi na so in yanka ka Allah ne ya tsare ka wallahi kai sannan kai alaji ka san menene abunda kake cewa Khalid ya cuce ka yayo da rika ba Khalid bane ni ne da dan ka ga yanan ban mun cewa wata rana Dori, na alaji wai me yasa ba bai so ba shi ta nema ka san wanda ka kwan miliyan amma zuci da ce mu wallahi mu shirye ba dubu ashirin ba abin ya ɗaure maka
gaskiya akwai matsala. Yanzu me ya kamata a yi? To, abin da ya kamata a yi fara magana shi na haushi. Sahihi da nake nan da kan auna. Khalid kana ganin zai yi da mu ita Kaduna. Khalid ba zai yi da To mu ɗauke ta Kaduna wajen mu sai da su kawai a mace ka. ba zai yi ba. Ba zai taɓa ko? Ba zai yi ba, amma na zo da shi na san wani abu wanda za su yi. Salamu alaikum. Ana alaikum salam. Khalid barka da zuwa. Alhaji. Na kan jin da wasu ko su fara fara sam. Sannu ku da zuwa. Yau barka da. Ya kuke? Alhamdulillah. Ya Alhaji. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhaji. Wallahi ga mantowa dai ne mu gaisa. Sannan kuma Khalid na zo da wata magana. Ka dai ga abubuwan babu da su ne kasa. Shi ne na kaso wannan kananan kamfanonin da hilayen nan ka zo mu haɗa kai mu sai da su don kai ma kai naka da su tun da ta abubuwa Ina wani gaya maka na Alhaji. Amana Alhaji. Ba zai yi ku haɗa kai da ni ba. A ci amana Alhaji. Alhaji ya yarda da ni. Dukiya ta Alhaji ce ba taka ba. Dukiyar mahaifina ce. Ina da gado ba ka da gado da ita. Gaskiya ne na Alhaji. To shi ne zuwa ni da ku. ka zo ba wannan Alhaji ya ki ko ka so ko dan Alhaji dan Alhaji dan Alhaji dan Alhaji dan gatan Alhaji dan Alhaji ga dan Alhaji dan Alhaji dan gatan Alhaji akwai kuɗi ga ɗan Alhaji. To kaji Alhaji. Ga motoci. Malam. Har da kai malam. Waye malam? Ni ba malami bane dan damfara. Amma Ladi ka ce amana mu. Wallahi ka ce amana ta. Kai, an she muna. Ga ɗan Alhaji. Ɗan Alhaji. Ga ɗan Alhaji. Akwai kuɗi. Ga ɗan Alhaji. Ga motoci. Ga ɗan Alhaji. Ɗan Alhaji. Ɗan Alhaji. Ɗan Alhaji. Dan Alhaji, dan Alhaji, ga dan Alhaji. Rayuwa ka bi ta sani. Baban da wallahi, baba wallahi, wala kaji wallahi. A Alhaji kai hankali. Mu shiga can gida. Mu shiga can gidan idan mun tafi za ka samu kotu ko fura. Na san ba a rasa. Wallahi baban ji wala kaji. Alhaji kai hankali. Kai hankuri da Alhaji. A'a ya hankuri taho mu te ba a rasa da nono ko tuwo hakan ga za a ba a mutu. Te mu te dan Alhaji mu kusan kaiwa ya mun sha. To nan zan baraka. Bari in baka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai yanzu nonon kare nawa zaka shanye wa? Ya? Wallahi sai ka biya shi. Wallahi sai ka biya shi. Sai ka ga wa amma. Ya? Zuwa makarin nono. Kawai shaka. A Alhaji.
Ni ka sha haka ka. Dan alaji. Nonon ka ne nan sa. Kare. Dan gatan alaji. Wallahi sai an biya ni. A'a sai an biya ni. Yanzu kai dan Alhaji yunwa har ta kai ka gashin nonon kariya. Baba yunwa na kai. To yunwa wacce irin yunwa ce za ka kai ka gashin nonon kariya? Ya ka je a ya ka je. Akwai kuɗi. Gidan mu na gidan mu ga dan alaji. Na sha na je. Ga motoci. Ga dan alaji. Wani ina nuna da baki. Alaji. Allah na bi shi ne shi karan nan sai ya ce. Dan alaji. Dan alaji. Dan alaji. Dan alaji. Ga dan alaji. Dan alaji. Ga dan alaji. Dan alaji. Ga dan alaji. Akwai kuɗi. Baba. Ga dan alaji. Baba. Wani ne wanga? Wanga baba na ne. Baba hina ne. Daman baba kana da baba? Sama na fado. Shi an mahaifi. Kuma na a garin. Baba tun da nake. Kuma na a gidan mu. Baba. Amma baba taka jin ka magana ta ba. Dan alaji. Dan alaji. Dan alaji. Shamsu? Ai, Shamsu na mutanen gari suna cike da kai suna haushe da kai. Kurin ka da su. Kuma ni in ka gana ya maka abin da tsakanar da kai. Akwai shari. Wani irin shari? Sai ka man noma na shekara hudu. Shekara hudu? Noma baba. Noma. Na shekara hudu baba. Tun da Allah ya sa. Noma? An kai zaka an kai zaɓen ga. Ka ci zaɓe ka yi bi. Ka san rana ka fashe. Baba noma kai baba an sassauta. Da mutanen gari kowa na jin. Baba ka hankure kai noma. Sai ka yi noma na shekara hudu shi. Ka hankure kai noma. Gida na ka fashe. Ka hankure ko ba hankure? Ai da ni da kai za mu tafi. Noma. A'a baba ka dai ko? A'a. Tare za mu noma. Baba. Na yadda ba. Ka yadda? Na yadda. Ka yadda? Na yadda. To, shirye nake ne. Da abu ga mutai waccan babban gona ta muka taya. Ka. Ka kana duniya. Yaro. Ba ruwana da sakuwa. Baba mita ce wagga. Na dafa. Alkanya ce. Amaryata? Na'am an gona. Wai ya yanzu ba su bude gidan ba. Dan alaji. Ga dan alaji. Dan alaji. Dan gatan alaji. Akwai kuɗi. Ga dan alaji. Alhaji Khalid. Ya ga shi. Ina sauran ma'aikatan gidan. Duk sun tsere wasu wallahi. Ya kai ka aje kayan ka can wurin. Ina za ka haka? To Alhaji ya ce gaba ɗaya mu bar gidan nan ya sai da gidan. Shi yasa muka ce su ma suna ta suna haɗa kayan su. Za mu bar gidan nan yanzu. A'a, to da ka ta. Gida wannan na sai shi. Da duka motocin da Alhaji yake da su, da duk wani abu da Alhaji ya mallaka. Duk abin da ka sani na Alhaji da yanzu kayana ne. Alhamdulillah! Alhamdulillah! Ga matata nan. Hajiya nan gidan nan. Allah taimake ki. Allah taimake ki. Alhaji Khalid. Ya dawo su dawo da su dawo su ci gaba da aiki cikin. Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Hajiya iko Allah. Ki shigo bara Allah. Hajiya ni ne an mai gadin gidan ga. Wannan tafi waccan. Ke kin fi waccan. Kaka wata lafiya ina godiya a wajen Allah ina godiya. Ka bi ta sannu rayuwa. Ka bi ta sannu dan alaji. Dan alaji. Dan alaji. Gaishe ku san ku kaji. Yawwa baba, yawwa baba. Gashin su ai da haka aka tun da farko da sai a ce Allah shi maka albarka.
Baba, wanga yaro naka bi a suna ne, ban san sunan jikan na ba. Baba suna ne Tanimu? Tanimu? Lalle Tanimu a suna ne ba. Iko Allah. Dan Alhaji na ka kira ne. Ni wallahi ba dan Alhaji bane, dan wahala ne wallahi. Wallahi dan wahala ne. Shamsu, a ci gaban noma dai Allah shi baka albarka Shamsu. Bare ta yin gani ga muku hura. A ci gaba, a ci gaba. Ci gaba da noma. Kana hudu mallaka Tanimu. Baba. Ne da Allah ban samun Rahama Yagon. Rahama Yagon na kaso. Kai duk cikin karkar ga kaga inda Rahama Yagon yake. Yanzu amma dai ya kamata a ce garin gana ku an kawo Rahama Yagon. To sai an kawo. Inda ni ya kamata a kawo Rahama Yagon. Ci gaba. Ci gaba. Dan Alhaji, dan gatan Alhaji. Dan Alhaji, dan Alhaji, dan Alhaji. Dan Alhaji, dan gatan Alhaji. Dan Alhaji, ga dan Alhaji. Dan Alhaji, dan gatan Alhaji. Akwai kuɗi ga dan Alhaji, ga motoci ga dan Alhaji. Dan Alhaji, dan Alhaji, dan Alhaji, dan Alhaji, dan Alhaji, ga dan Alhaji. Dan Alhaji. Baba Allah ka samu kuɗi. Kai da Allah raba mu wannan kuɗi kana so mu. Bayan kuɗin da mun kai sun ka kare. Mun riga mun yi kuɗi sun kare ba wasu kuɗi da za mu kare. Mun yadda muka so ga yadda duniya ta yi mana. Mun mu mutane walakanci mun musu yadda muka so. Ga yadda duniya nan ta kai mu. Mu ta yi. Ga motoci ga dan Alhaji. Dan Alhaji, dan Alhaji, dan Alhaji. Dan Alhaji. Baba an kawo mota gidanmu. Tabbas wanda mota ta ce. Tabbas mota ta ce wannan mota. Tabbas mota ta ce. Mai gadi? Hai, ni yanzu ba mai gadi bane. Na je maka yayin sau 30. Dan Alhaji kai ne haka? Ni ne mai gadi. Alhaji kai ne haka duka kode. Mai gadi, kai ne a haka mai gadi. Khalid yana can ya samu kamar su kashe shi. Baba, don Allah mai gadi kana zuwa da ni binni ko na ma ga in sha tibire da Rahama. Tun da kai magana Rahama ya bada da Rahama. Zaka ci. A gare ku amma kwana ɗaya za ku yi wa sai ku dawo mu ba ku kuɗi ku ci gaba da noma. Shi sa wallaka ta adam bai da dadi. Ba daɗi. An yi kuskure. Alhaji ka kode. Wallahi kaga rayuwa to mun gode mai gadi. Bismillah. Tawo. Umi yanzu ake tafe? Lafiya lau. Ina Khalid din? Ina nan tafe ya zo da ya tsaya ya zo da wani yaro. Sannu da zuwa Umi. Yawwa. Wace ke ci ko? Assalamu alaikum. Khalid. Wuce ke ne. Wannan fuskar kamar na santa? Ban tunanin ka san saboda can yake gidan wani ne gidana. Allah sarki.
Yawwa, dama yanzu nake son in ce Khalid bari in ce makuriya da wannan irin kyauta mai girma a wannan gida haka da kaman kyauta Khalid ba a ita. Ai ba wani abu bane. Ba wani abu bane. Ubangiji Allah ya sa muku albarka. Amin. Allah ya muku albarka da kai da ummi. Amin. Allah Khalid ina godiya sosai. To a wani ina ganin zan koma. To Khalid za a koma. To Ubangiji Allah ya taimaka. Assalamu alaikum. Ina gidan Somi. To shikenan. To ku ciki. Shigo. Kayan sa'an an dawo. Lafiya da sannu. Kali kai ne haka kali. Ina Alhaji. Ga Alhaji nan niya. Alhaji. Kalik ne. Alhaji haka ka dawo. Wallahi ka ga duniya. Subhanallah. Lari. Tane magani. Ina kin duniya. Ka bi ta sannu dan Alhaji. Wato Alhaji haka Allah ya yi da kai. Allahu akbar. To dama ita rayuwa haka take. Shi Ubangiji yana ba da arziki ne ga wanda ya so kuma ya karɓe shi a lokacin da ya so. Idan kuma ita a rayuwa babu wani abu da kake tunanin zai iya faruwa da kai to akwai tsufa. Ban san da irin da zan kallon ka ba Khalid. Na ci ma mutunci, na ci zarafin ka. Ba komai Alhaji. Ina baka hankuri. A yi hankuri. A yi hankuri Khalid. A yi hankuri. Sorry. Tane mun kame daga duniya din hannun. Yanzu Khalid zan nemi alfarma guda gare ka. Waɗannan mutane ina ganin Allah ne sila arzikin ka kamar suna kuma cikin sila arzikin ka. Su da amana ka kai ka wannan bayan. Wannan mutane ya kamata ka taimake su. Dan lida da dama ko ni kaina zan iya ba su wani gida. Haka ne Allah ga. To, Khalid ba ya kamata a samu wuri su zauna su ɗauke su a kai su wancan tsohon gida inda kuka gudu. Ina godiya. To, Khalid bari in raka ku. Kuma ya da ina shi kuje ki. Abin da bari a raka ba. Tane mun lari. Tane mun bai kai ne haka ya. Ka share ni tane mun. Ka shale mu, mun shale mu. Tana ba mu walakanta da adam, mu walakanta mutane. Ka ga da murya ta mu da muka tuna tane mun. Tane mun. Tane koma kawai an nono akuya da sha. Allah shi ya mu da ni dai maka rayuwa. Allah shi ya mu da wallahi. Na ciro ta kala wallahi ta nemo habbara ni. In bancin da wallahi Khalid ya ganna sama haya ko wani laban san me zan yi ba. Da yanzu ina tunanin da Allah ko mutuwa mai na yi. Ta nemo rayuwa. Allah shi ya mu. Amin. Allah shi ya mu. To ka ga wata abu azantawa ta Allah na ya samu. Ni wallahi yanzu ba abin da ban iya saboda na gano rayuwar ka ta duniya ba komai take ba. Ni yanzu ba sana'ar da ban iya yi gadi da share da bi ba abin da ban iya yi. Wallahi saboda na gano da duniyar karewa ta kai. Tun kan da ta kare tana nuna ma aya. Allah dai ka shirya mu. Allah shirya. Amin. Rayuwa kenan annabi ya yi gaskiya mun kala ana falaisa kuwa duk wanda ya ce shi ne dama a rayuwa ba shi bane Allah ka samu dace amma dai wannan izina ce ga dukkanin dan adam da mutanen da duke duniya su sani cewa kowaye kai ka san cewa in ka ga mutum ka daraja shi kada ka walakanta shi kuma ka tafi da duniya ga duk mu'amalar da za ka yi ga mutum bisa abu uku kafi shi ya fi ka daidai kuke Allah ka samu dace haɗa kai da riba shawara alaji dan alaji
gatan alaji dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji dan gatan alaji alaji ga dan alaji dan alaji dan gatan alaji akwai kuɗi ga dan alaji ga motoci ga dan alaji na yadda da kai na baka amana kan dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji ga dan alaji dan alaji ga dan alaji wani ne dan alaji ga dan alaji akwai kuɗi ga dan alaji ga motoci ga dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji dan alaji